zuwa kofar gidan nan wallahi sai ne ajalinka. In ku ka saki aka dora mana aure tsakani na da kai a madadin kazan siyan baki sai dai ka fito da kanka. Saboda farashin mata ya karye za ta ki mace ta mata a bawa almajiri. Baiwa Allah ai almajiri mutum ne mai daraja. Kuma ke biki kala da matan wasu. Ai matsowa za ka yi musu ka gaya ma in ka cika kai mara kunya ne. To ni wata ce mai tsada an fi karfin ai sadaka da ni. To ai gata muke za ki gaya wani. Ni yanzu ba zan yi magana da ke. Dan na san kwaya da ke shi ba za ta bari ki ba. Ni ce mana sha kwaya? Ina ba sa ma kai wallahi ba imani bane da kina nan su mai ki fito ki gyara tifunan da Allah kar ya lalace. Ka dawo daga bin matan naka. Subhanallah. Ni kike jifa da wannan kalmar? Ka zo ta ba zuwa ga mun bane an ga kakun karuwa. Uzu billahi. Amma su mai kanki ya fara kwancewa ko? Amma ka sani daga yau ba zan sake yadda da kai har sai ka je asibiti an magani. Yanzu zargi na kike yi Sumayya? Na gama bayani na, shawara ta rage ta haka. Yau kasuwar ce ta ma zafi ka kwanta? Wallahi tunani nake kawai da yanzu yau kwana na tsaya a kabari. Tirela ce ta kusa kaɗe ka kome. Na, je ba na je wajen yarinyar nan da za a aura ma ba. Ashe yarinyar nan kai ma ba san ka take ba. Ta kai ne in gama mutumina kawai ta biyo ni da adda. Adda fa ka ce? Adda? Adda fa? Wallahi irin tsara karkarin sa mutumina. Ta ci mun mutunci wallahi da kyar na sha. Kuma kai yanzu baka tsaya ka kakkarya ta ba kawai sai ka tafi ka kyale ta. Kai afan. Idan aka ga mutuwa tsirara wallahi basira tushewa take. Kai in ta kashe ni fa ba shahada ne ba. Dan na ma manta waya na a gida ne da na kirawo ta na ci mata mutunci. Na Allah ka kwatanta min gidansu ka san ban san gidansu ba. Wallahi ba zan kwatanta ma ba. Amma dai ga wayata. In so ka kira ta ka ji daga bakinta. Lamba tana nan kan receipt. Ke Zulaihat, shine kika biyo shi da adda Umma tana kallon ki? Ai lokacin batta nan, ke san aihuwa aka yi mana shi sa ba ta zama kwana biyu. Take barin wayar ta a gida don kar a dauke mata. Shine ya kira nambar ta aka ci sa'a kuma na daga. Lallai ba ki da kirki idan baban ku ya jikin masa haka ba. Ai tsakuwa na tauna don aya ta ji tsoro. Ke rashin mutum jikin iya ce. Kin gama da zuciya. Shine ma yake kira wallahi ba zan daga ba. Waya aka yi bai samu nan baki ba sai ta Umma. Kin ga aitin da su suka hada. Ai su za su bashi. Dan yanzu in ya kira Umma, ai dole ta bani mu gaisa. To dan Allah Zulaihat ki daga wayan nan ba san me zai ce miki. Wallahi ya ban tausayi. Wallahi sai dai in ke ki daga. In kun je ta ya aure ki. Dan wallahi ba zan dauka ba. Hello? Barkanki da wannan lokaci. Dama ina so in zo gidanku mu yi wata magana domin na samu wata mafita idan muka yi da ni da ke iyayenmu za su kyale mu. Tunda kin ga ba son junanmu muke ba. To ba damuwa yanzu dai na tafi gidan kitso amma ka san layin amare? Na sani. Idan ka zo ka ce gidan kitso sai ka kira ni. To ba damuwa dan na zo zan tambaya. yanzu nan zan je a yi ta ƙare. Zan tafi da wayarka don ko gida ba zan je ba sai na ci mata mutunci. Ni dai babu ruwana. Soyayyan nan ba dole. Idan ka je ta kafta maka adda Allah ya ji kanka. Gaskiya Zulaihat ina son muryar shi ta min
ina son in ga namiji yana magana a sanyane. Wallahi ya tafi da ni. Kin ga malama, ni ki ci gaba da min tsona. In ya so idan ya zo can ku tafi kwarata. Ke, saurayi fa nake nema ido rufe don wallahi na zaune. Haka wani manaja ya yi min alkawarin aure. Ban yi aune ba, sai ji na yi wuf da wata. Wallahi in muka yi wajen nan baki, in ka ƙara sai da mai ko kwata-kwata Allah ya tsina. Kai ko sallama babu? An ƙi ai sallamar. Muna tafiya da ƙarfen mu jini ya ƙare masu muka turo yaro ka bamu, ka hana mu. Wai dama kai ne ka aiko? Ba a sani ba. Wai kai yaushe maka dawo garin ne? Wallahi jiya na dawo. Na zo zan wuce ma jasa ne kawai na ce bari in biyo ta wajenka. Jasa? Nazar ina jiye ma zuwa jasan nan. Kada su je su koya ma shaye-shaye na zamani. Shaye-shaye? Shaye-shaye karatu ne? Da wani zai koya wani? Kai bari ka ji in faɗa maka. Duk wanda fa kaga ya zama abin da ya zama, to kawai shi ya ga dama. Shekara 22 in mutum bai hankali ba, Allah ya tsine wanda bai bi duniya a guje ba. Amma haka ne. Amma dai ka san ce abokin barawo ne ko? To da in zama abokin dan bumburutu ba gwanda in zama abokin dan shaye-shaye ba inda da uwar ata. Shikenan. Allah ya shirye mu gaba daya. Ni haka ma bata. Ina kaga zo mu na yi hakuri abokina. Kawata, in gaya miki rayuwa yanzu sai ana lallaba mazan nan. Idan kika samu dama. Ba mazan da zan lallaba tunda na riga na samu afan ɗina a hannu. Kowa ya je can ya karata. Ba mazan da lallaba ni afan na shine wanda zan lallaba. Ke afan da ba a san shi ba. Ke yi magana ga dahir a hannu. Ke suke ba san shi ba, amma ai wanda take son ta san shi kuma zuciya ta san da zaman sa. Ai ko sai ki tun da dai an ce ga wanda ake so da ni ne ke yarda zan yi. Iyaye fa abin da suka hango mu ba mu hango ba. Ke daban, ni daban. Shi ne fa. Halau ina zuwa. Ga mabarata nan, ga 'yan shaye-shaye nan, ga 'yan iska nan, amma ki rasa wanda za ki zaɓa a matsayin miji sai ni mai 'yanci. Tur da haranka wallahi ba macen da za ta so aura mata irinka. Daga sallama sai mari? Dama ai sai dai a bada ke sadaka don mutum da kuɗinsa da 'yancinsa ba zai zo ya kwaso kuɗinka a bola ba. Ni ce kuɗinka ma a bola? Kwarai kuwa, don in dai mutum zai aure ki haifo masa 'ya'ya irin ki ba zai taɓa haɗa zuri'a da mai kuɗi ba. Arziki na Allah ne, in kai jahili ne sai ka koma makaranta. Ke zan ci tun kina yawo ba cikakkiyar sutura na sauke ƙur'ani da hadisai da fiƙihu. Ya aka yi? Lafiya dai. A sai gayen nan ɗan iska ne mara mutunci har mayiri na fiye.
Allah ya ƙara. Ai dama na san fansa ya zo ɗauka tsautsayi ya kai ki. Tun da nake a duniya ba a taɓa cin min mutunci irin na yau ba. Wai ni ce kuɗinka a bola? Hajiya me ki zo kenan. Sai ke ya kwaron kirwan sai. Afan, ka ja bakin ka kai shiru. Al'amarin nan fa daɗa ƙaruwa yake. Zulaihat, na rasa me zan yi a kai. Saboda ke ma rashin hankalinki ƙara ƙaruwa yake. Ko na aure ki, ba za ki zauna zaman lafiya da 'yan uwana ba. Duk wani kare mutunci na da nake saboda kai ne. Tsawon lokaci ba na kula kowa, kai kaɗai na mallaka a kaina. Menene haka Zulaihat? Kin haukace ne? Wallahi Afan, da aura min wani ba kai ba. Gwara in baka kaina kai duk abin da kaga dama da shi. Ya imanin ke ke rauni ne? Kenan idan kika rasa ni ba za ki iya rayuwa da wani ba? Wallahi Afan, in na rasa ka, wallahi sai na shiga yawon duniya. Ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa. Ki bani dama ko da ki zauna. Basira ta tabi damuna in ina ke warke masoyiya ban iya waƙar aure ko suna wani sa'in in gaza nutsuwa sai kunci ya rufe ya